Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa a cikin dai shirin namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya, wanda a cikin shirin namu na yau abinda zamu yi shine wato zamu yi ɗaya daga cikin miyar da ake ce mata miyar Ifri. Kasancewar watan azumin Ramadan ne, mutane da yawa za su ci abinci, wani wajen narkewar abincin yana musu wahala. Ba mamaki ba sa bin shirin namu ko da yaushe, ba mamaki yau ce ranar farko da suka fara ji. To ga sata amsa nan. Wannan miya tana taimakawa wajen narkar da abinci da wuri, da wani castification da aka samu, ma'ana wani abincin da ya kasance ya ɓuya ya laɓe a inda bai dace ba. To wannan miya za ta shiga ta koro a guje, ta koro shi ko ma menene zai fita ta hanyar da ya dace. Wannan miya ita ce miyar Ifri. Kada manta wannan albasa ce wadda muke ce mata spring onions. Spring onions tana taimakawa sosai, musamman masu sanyi. Wani irin sanyi mana, kowa ya san sanyin da nake nufi. Tana taimakawa. Sannan ga wannan ganye na Ifri kenan, kamar yadda ake ganin shi. Wannan shine ganyen Ifri, wanda kuma yanzu za a ga yadda za mu yi miyar. Ita ma miya ce da ba ta ɗaukar lokaci, kuma man da ake sa mata cokali biyu. Duk yawan ganye cokali biyu ya wadatar. Illa dai za ki iya samun kayan miyanki kamar yadda za mu sa yanzu, tumatir ko da guda biyu ne, attaruhu guda ɗaya, tattasai guda ɗaya. In kika yi wannan haɗin shin kenan miyar ki ta riga ta tashi. A bi mu a hankali a ga yadda za mu yi wannan miya ta Ifri. Assalamu alaikum wa ila liqa.
Jama'a barkamu da dawowa. An ga yadda muka hada wannan miya ta Ifri, kamar da muka yi bayani. Wani miya ce da zaki iya cin tuwo, shinkafa, couscous, macaroni da kuma spaghetti. Duk wannan ya halatta a ci da wannan miya ta Ifri. Da fatan za a bi matakan da muka bi kamar yadda muka yi bayani. Idan kina so ma ba su kin zuba kayan miya ba, haka zaki markaɗa iya Ifri din ki dan sa mai ɗanɗano ɗan kaɗan sai ki ci da waɗannan jerin abincika da muka faɗa. Da fatan amarya ko uwar gida za ta bi tsarin da muka yi wannan girki. Duka an nima kawo ƙarshen wannan miya ta Ifri. A ci gaba da kallon Africa TV3. Assalamu alaikum wa ila liqa.